ke jawo ko yawwa to za mu fara koyarwar mu insha Allah. Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirinmu da muka saba na mako-mako. So a yau dai za mu tattauna ne wajen yadda za mu koyi ɗaukan sigina da kanmu, saboda in har ka kasance kana iya ɗaukan sigina da kanka, insha Allah wannan ciniki kasuwancin crypto da royal q insha Allah ba zai zame maka wasu matsaloli da zai kawo maka irin kashewan gwiwanka ka ji cewa abun ya fita kanka. Ka san wani lokaci ana kai ga lokacin da zaka ji trading ka baya sayarwa, sai ka ji bari ka dan mitin ma baka son shiga. Shi tun da mun riga mun sa a ranmu cewa wannan kasuwancin za mu yi shi fiye da shekara guda, mu sa a rai idan baya saidawa sai mu yi ƙoƙari mu koya yaya ake yi, yaya kuma ake rage floating loss, ko kuma yaya ake koyan ɗaukan sigina da kai, so that akwai wasu abubuwan da in kana yi da kanka zaka dinga ba kanka confidence. In kai ka ɗauka siginan nan da kanka zaka dinga ba kanka encouragement, yes abun nan na insha Allah zai yi. Zaka ga baka samun wannan anxiety na jiran cewa bai sayar ba har ka zo kuma yanda ka koya yi haka zaka nemi yanda zaka ka fita da shi. So idan har muka ce za mu yi, tunda mun ba kanmu mun san cewa wannan business ne ba na irin shekara ɗaya shekara biyu ba, kuma mun san abu ne wanda za mu yi haƙuri ba tare da mun yi sa gaggawa a kan shi ba. So insha Allah idan muna da wannan a rai kuma muka sa ƙoƙari a ciki, ba wani abun da mutum zai sa naci a ciki kuma ka sa ƙoƙari da ka nemi taimakon Allah ka sa naci, abun da babu wani abun ɗin a duniya da ba za ka iya yin shi ba. In dai ɗan adam ne, Allah ya halicce mu ya ba mu irin kwanya na abubuwa da za mu iya yin sa sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in ɗan sharing screen nawa in ɗan nuna mana wannan abun da nake so. Yau ɗin za mu koyi yadda ake ɗaukan sigina ne, yadda za ka ɗauki sigina da kanka, kuma za mu yi amfani da tsari na gajeren lokaci. Tsari na gajeren lokaci da za mu yi amfani da shi shine short time frame. Jama'a ana ganin allon waya na ko bai fara ba ne? Sorry. Hello? Hello? Ana jina ko ni kaɗai ne ke magana tun ɗazu? Muna jin ka. Bai fara ba. Yawwa bai fara ba ko? Ba mu ga allon ba. Yawwa to gani nan. Bari in sake sharing, ina ga an samu matsala. Okay. Yanzu fa? Yawwa. Ya zo ko? Ya zo. Yawwa an gan shi ba? An gan shi. Yawwa. Akwai tsari, ka sa cewa akwai method guda uku da nake so mu koya mana. Na farko shine short time frame, wato gajere na lokaci da zaka bi kaga ka shiga trading, ko da bai fita ba zai baka floating loss sosai ba, ko da bai baka floating loss ba zaka ga kana da wani irin nitsuwa na cewa abun da ka bi tsarin abun, in ba dai an samu wasu muhimman alƙaluma da ake sanarwa, wato fundamentals na analysis, duk da shi ma zaka iya abun nan. Za mu yi short time frame, wato gajeren zango na lokacin ɗaukan trading, da kuma long time frame, zango na mai tsayi. Sannan kuma akwai wannan one day trading, wannan na uku wanda ku Salisu ne koya mana, shi ma wani tsari ne da za ka yi amfani da shi. In mun gama wannan za mu yi na ƙwararru kuma pro tactics, duka wannan za mu yi, wancan shi a ƙarshe za mu zo mu yi shi. Amma wannan uku idan muka yi short time frame za mu yi long time frame. Amma yanzu daga yau da sati mai zuwa za mu yi satin nan, sati mai zuwa ma mu ƙara maimaita short time frame insha Allah, so that har sai to in kun duba allon waya na za ka gani RQTM AI2 indicator tactics, muka ce short time frame lokaci gajeren zango. So
a gajeren zango ka samu takarda ko kuma mun gama zan tura wannan, na yi shi a matsayin hoto ne zan tura shi. Muna da gajeren lokaci na shiga. Jama'a a sani cewa muna da lokaci gajeru guda 3 da na tabbatar da su, kuma kowanne yana da lokacin tabbatarwarsa. Lokacin shiga gajerun zango na lokacin shiga muna da 1 minute, muna da 5 minutes, muna da 15 minutes. In ka duba ka ga muna da 1 minute entry, muna da 5 minutes, muna da 15 minutes. Waɗannan time lokaci ne da za ka je, ina fata dai majority mu last week mun tsara seta trading view namu, ina fata dai mafi yawa sun seta trading view nasu. Idan mutum bai iya ya seta trading view nashi bai je ya duba recording namu na last week zai taimaka masa. Don ba yau din ba za mu koma wurin ba. Yanzu ina karantar wannan ne a matsayin cewa kowa ya seta trading view nashi. So lokaci na shiga na gajeren lokaci 1 minute, minti 1, minti 5 da minti 15. So idan ka zo a trading view naka za ka nemi minti 1, minti 5, minti 15 shine lokaci na shiga. To kamar yanzu ne kana so ka shiga office karfe 8, amma kana so security office su tabbatar maka wai idan ka shiga office karfe 9 nan an ce wai akwai riot ne ta dandal ko kuma ta hanya da zai biyo babban runabout nan kamar karfe 12. So it means in ka tabbata 12 ne za a yi wannan, kaga za ka fito karfe 9 ba matsala. Kuma ko da 12 zai zo zai same ka a ina, zai same ka a office yourself. To shine za ka shiga office karfe 9 an tabbatar maka kuma sai 12 ne abubuwan da in zai faru wanda kai ka riga ka wuce. So amma idan ka zo ka tabbata cewa 12 nan za ka shigo abun bai wuce ba, kaga akwai matsala. Sai ka jira lokacin da wannan abun, in ma karfe 1 ne, so za ka gane karfe 1 ne. So da su a karfe 1 nan za ka kare abun ba zai taɓa ka ba. So shine confirmation. Idan ka shiga trading na minti 1, kana so ka ga idan trading nan yana ƙasa ne wajen saya har ya je wajen sayarwa, ko da minti 1 bai yiwu ba ya je minti 2, na minti 3 baka sayar ba ya je minti 4, ya je minti 5, har ya je awa 1, har ya je kwana 1, har ya je kwana 2, har ya je sati 1, har ya je wata 2, zai dinga ta tafiya. A lokaci ne da ya kamata bai baka floating loss sosai ba. Ko da trade naka zai yi sati 1, wata 1, zaka ga bai baka wani dogon floating loss ba. Idan ka samu, to shine confirmation na 1 minute a 15 minutes. Dokokin da ake bi a gane cewa na samu confirmation za mu tabbatar wa jama'a. A 1 minute din da zaka shiga me kake so ka gani, shi ma za mu sanar. Sai kuma na minti 5. Idan zaka shiga a minti 5 da zaka yi confirming, to idan na shiga a minti 5 nan zuwa nan da minti nawa 1 hour. Idan range na 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes har 1 hour, wannan abun yana tafiya ya je ya dawo wajen shiga, ya je ya dawo wajen shiga, ba wai in ya tafi sai ya tsaya a wajen sayarwa ba, ya yi ta tafiyan sayarwa, kai baka samu ya dawo ba inda zai rage maka floating loss ba. Wato dimo yana dawo wajen saya yana buying margin call, yana rage floating loss naka, sai ya je kuma ya sayar da margin call naka ne, sai ya dawo kuma ya sake saya. To zaka ga zaka yi ta tafiya, dimo margin call naka ya kare, nan ne floating loss yake karuwa jama'a. Nan ne floating loss yake karuwa. To idan kuma kai ne da kanka ka sama kanka signal nan, kaga zaka iya samun courage ma, zaka ce margin call na abun nan magic 3 ne, margin call 7 nan ya kare, a samun wani ne $100 at the same trade in sake bude margin call guda 7 again, sai ya zama 14.
zaka ga floating loss naka ba zai taɓa wucewa ba. In ya ƙara tafiya kana da kuɗi, duk ka san wannan ka shirya shekara ɗaya ne, in baka da kuɗi ka bar shi, dan da ka samu kuɗi ka ƙara mishi, zaka ga da kanshi zai zo ya sayar da 14 ko 23 ma da ka buɗe, wato $300 kenan. Daga 100 ya gama margin call sai ka bar shi ya tsaya ya ƙara floating loss, sai ka ƙara mishi buɗe more margin call. More margin call kuma ka yi 7 ya tsaya, sai ka fara daga 8 zuwa 14 ka buɗe margin call. Zaka ga floating loss naka kana ta riƙe shi. Ina mai tabbatar maka algorithm na crypto, duk inda crypto price ya fara, komin tafiyan shi ƙasa sai ya dawo wurin. The only thing shine time and patience. Sai ya dawo wurin, ko shekara ɗaya ko shekara biyu zai yi, wallahi sai ya dawo. Don ai akwai wanda suka riga ka ma suna sama. Kai kana so ka sayar a $2, wallahi wani yana zaune a $10 yake jira ya sayar. Kai zaka ce ka gaji. So 15 minutes, 1 hour confirmation. 15 minutes, 1 hour confirmation. 5 minutes, 1 hour confirmation. 1 minute, 15 minutes confirmation. 5 minutes, 1 hour confirmation. 15 minutes kuma 4 hour confirmation. Jama'a an gane? Idan an gane wannan bayanin da na yi, short time frame entry and confirmation, jama'a a danna mini yes, gane cewa an fahimce ni da Allah. A danna mini yes, so da zan ji daɗi in ci gaba. A danna mini yes. A danna mun yes. Yawwa, na ga Mosala ya ce yes. Saura mutane 4. Yes. Albarnawi ma ya ce yes. To, saura mutane 3. Mutane 3 nan, Abdulmajid ya ce yes. Saura mutum 2. Jama'a an gane in ci gaba? In ci gaba an gane? Jama'a in ci gaba an gane? Ka ci gaba ko ka ci gaba an gane. Yawwa. Aha. So, tunda mun fahimci short term, lokaci mai gajeren zango na minti 1, confirmation 15 minutes. 5 minutes confirmation 1 hour. 15 minutes confirmation 4 hour. A riƙe wannan, ba za mu wuce wannan ba, sai next week ma shi za mu yi repeat. Sannan the following abun nan, to, tunda aka ce haka, yanzu zan je in buɗe trading view nawa. Abun nan da na faɗe shi a theory nan, sai in je nuna mana a trading view kafin mu zo mu shiga rules nasu kuma. Zan buɗe trading view nawa. Wannan abun da na faɗa, zan buɗe Oga, trading kamar view network ya sauke sauran mutane fa, mu 3 ne kawai a ciki. Okay. Wallahi network ina ga ya sauke, mu 3 ne kawai. Okay, ga wani ya dawo. Okay, wallahi sorry, bari in buɗe, yana kan abun nan ne, bari in saka admin sai ka yi admitting wanda ya zo. Ya zo amma ka gane Albarnawi? Okay to sa. Na saka co-host, ina ji Salah ya shigo kuma ban yi admitting nashi ba. Okay to ba dama, an mutum ya zo zan yi admitting. Wanda ya fita zai sake dawowa, za a yi admitting nashi. Okay. Bari saka kai ma Abdulmajid, so that in Albarnawi ma ya tafi. Imam ne bai dawo ba ko? Ko Imam ne yana nan ko Sale ne baya nan? Yawwa ga Sale ya dawo. Yawwa. Yawwa to bari in buɗe trading view nawa, so that
sai nuna mana in practical abunda na faɗa ɗazu. In practical abunda na faɗa ɗazu. Yawwa, ga 25 volatile coins namu. Misali, na yi sort by, a gane? Idan zaka yi analysis, yanda za ka yi farko, ka gane cewa wani signal ne za ka yi analyzing nashi. Ba ruwanka da wani wai -3, -4, -5. Bari in ba mu wani dabara. Dabaran da za ka yi shine sai ka shiga chart naka. Bari in fito da alƙalami na nan. Sai ka fito da chart naka, wato za ka taɓa nan kenan, chart. In ka taɓa shi yanzu shine ina nan. Aha. In ka taɓa chart naka, yanzu bari in koma. Wannan trading view namu ne da wanda muka yi subscribing da jama'a da yawa haka. Idan ka taɓa chart naka, yanzu kaga ni yanda nake chart nawa, ba auto Fibonacci, babu stochastic arasa. Mu haka muke ɗaukan signal. Jama'a kun gani? Wannan yanzu yanda ka ga movement nan, da waɗannan layi-layin nan su ne muke demarcating yaushe za mu ɗauki signal. Yanzu mun kai level da mu yanzu ba ma saka, ba auto Fibonacci, ba stochastic arasa. Yanzu bari in kawo stochastic arasa nawa da auto Fibonacci na duka. Na cire su ne saboda ni bana auto Fibonacci, stochastic arasa. Yawwa, kun gani na zo da su ba? Yawwa, kun ga na zo da su ba? Yawwa. Abin da nake faɗa, wannan time ɗin da nake so mutum ya gani, ga su anan. Ga inda time ɗin yake. Time nan kuma kamar yadda na nuna sati mai zuwa, in ka zo kai double click akan wannan 1 minute ɗin nan, kai double click a kai, zai nuna maka times ɗin. In ya nuna maka time, ka gani? Duk time da kake so sai ka zo ka sa su a favorite. Dama muna ɗaukan favorite namu, muna ɗaukan 1 minute ne, da 5 minutes, ko da 15 minutes. Sai ka zo kuma ga waɗannan kuma, 1 hour, 4 hours. In ka danna su ka riƙe, misali 10 minutes na, in ka danna ka riƙe zai nuna maka, sai ka danna add favorite. Abun nan long press and hold zai nuna maka. So sai ka sa shi as favorite naka. So shine idan ka zo nan zai dinga nuna maka suna nan. Za ka iya canja su in ka zo nan, za ka iya canja su yanda ka ga dama. To in ka duba a nan, in kuka duba a nan, za ku ga ina iya canjawa, na canja 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes. To dama muka ce entry time namu menene? 1 minute, 5 minutes, sai ka kawo shi 15 minutes. To a nan za ka zo ka duba yaya zan yi in shiga. In ka duba shigan minti ɗaya, yanzu kamar Doge ɗin nan, ga perfect example jama'a. Ga perfect example, Doge ɗin nan yanzu haka. Ina 15 minutes time frame. 15 minutes time frame, ka gan shi? Entry na 15 minutes. Ko? Ga 5 minutes time frame. Yanzu haka ina 5 minutes time frame. Ga 1 minute time frame. Yanzu haka ina 1 minute time frame. To a 1 minute time frame gaskiya yana da sauri. Ya kai ga ake ba da shawara cewa ka yi amfani da laptop. An gane entry time yanda za ka yi, ga coin naka da kake so ka duba, ga shi nan anan. Ga coin Doge, ga time naka anan. Kana canjawa
To, idan 1 minute yanzu bari mu fara. Idan ka zo kana so ka duba trade a 1 minute, in kana so ka duba trade a 1 minute, to sai ka samu dokoki 2 indicator wato alamu guda biyu. Alamunmu na ɗaya auto Fibonacci. Wannan shine auto Fibonacci. Sai mun samu dokan auto Fibonacci ga suna. Shi auto Fibonacci yana nuna maka hawa ne da sauka, ko kuma current candle ɗin nan tashi yake yi ko sauka yake yi. Meye ne abun nan, ina ne, wani direction ne masu saya da sayarwa suke, shine amfanin Fibonacci. Zai nuna maka coin naka tashi yake ko sauka yake. A gani? Sannan stochastic RSI wannan shi kuma yana nuna maka ne kasuwanci, ina ne ake yawan saidawa, ina ne ake saya, ina ne kuma ake daidaito a tsakiya. Yana nuna maka irin yawaita na demand and supply. Shi yake nuna maka. Auto Fibonacci yana nuna maka ta ina ne farashin coin namu yake tafiya, hawa yake ko sauka yake. Wannan kuma yana nuna maka su waye ne suka fi rinjaye a kasuwa, masu saya ko masu sayarwa. Stochastic RSI. To, shikenan. Idan ka zo muka ce za ka shiga trading a 1 minute. Muka ce 1 minute, confirmation 15 minutes. To, ka zo 1 minute. Da ka zo 1 minute, me doka ya ce? Yanzu za mu shiga dokan auto Fibonacci da dokan stochastic RSI. Bari in kai mu wajen rule. Bari in kai mu wajen doka. Ga rule. Ga dokan auto Fibonacci ya ce me? Auto Fibonacci ya ce idan ka zo ka samu kamar yadda na buɗe Dutch ɗin nan, za ka shiga ne in ka ga current candle price na candle da yake current yana ƙasa da line 61%. Yana ƙasa da line, daga line 61 zuwa ƙasa. Let's say a ce ga line 61 a auto Fibonacci 0.8. To, duk wanda yake ƙasan shi, in ka samu current candle ya yi ƙasa da wannan, shi ne za ka shiga trade. In ka samu current price ya yi sama da 61, ba za ka shiga wannan trading. An ji wannan dokan? Dokan farko. Kuma wannan dokan yana kan idan har coin naka ka tabbata yana tashi sama ne. Ya za ka san coin naka yana tashi sama? Shi ne za ka ga 0 a sama, 100% a ƙasa. Zai ce maka wannan coin nan gaba tashi zai yi. Sannan ya nuna maka tashi zai yi 0 a sama, 100% a ƙasa. To sai ka duba, a nan ne za ka zo ka duba dokan nan. Wannan 61.8 nan, current price naka da yake nunawa yana kan 61 ne ko yana ƙasa da shi. Idan yana ƙasa da shi, auto Fibonacci ya amince. Sora me? Sora stochastic RSI. Idan 0 a sama, 100 a ƙasa, ya nuna yana tashi. Sannan kuma farashin da yake kai, farashin coin ɗin yana ƙasa da 61 ne, dokan farko jama'a. An gane? Doka na biyu shine idan ya kasance coin ɗin sauka yake yi, wannan is rising up. Up yana tashi. Down kuma idan sauka yake yi, za ka ga 100% a sama sun canja 0 a ƙasa. Wato wannan coin nan ya gaya maka sauka yake. Idan ka samu coin da yake sauka kuma, dole ka shi kuma ka samu current price naka yana ƙasa da 0%. Jama'a, in yana tashi ƙasa da 61.8, idan yana sauka ka zo ka ga 100% at the top, 0% at the down, ka tabbata current price yana ƙasa da 0% shi kuma. Jama'a an gane? Jama'a an gane? Wani ya buɗe maganaɗisun shi a ce mini an gane. An gane, na gane.
An gane ba? An gane. To wannan duka dokokin nan na auto Fibonacci ne. In auto Fibonacci ko shi ya yarda, in stochastic bai yarda ba bai zama two indicator ba. Ba wani indicator. Stochastic kuma ga dokan shi, bari za mu je dokan stochastic. Meye dokan stochastic RSI ya ce? Stochastic RSI shi kuma me ya ce? Ya ce confirmation shi stochastic RSI yana da doka, dokan shiga da dokan confirmation. While auto Fibonacci shi wajen shiga ne, wajen confirmation ba ruwanka da shi, auto Fibonacci. Amma shi stochastic RSI wajen shiga akwai doka, da wajen confirmation akwai doka. To lokacin da ka zo shiga, ka samu stochastic naka yana tashi ne, 0 at the top, 100 at the bottom, it means yana kan tashi. Sai ka samu current price naka yana ƙasa da 61.8%, 61.8 zuwa ƙasa. Kaga wannan ya baka perfect indicator. Sai ka ce to shi stochastic RSI kuma a ina ya kamata in same shi? Shi kuma gana shi doka. Stochastic RSI should be, ya kamata ya kasance shi stochastic RSI, so confirmation. Stochastic RSI ya kamata ya kasance a ina shi? Entry time nashi. Muna entry time nashi. Stochastic RSI entry time nashi. The blue line, akwai blue line da muka yi. The blue line should touch the green line. Line ɗin biyu ne, akwai blue a sama, blue, akwai green a ƙasa, sai akwai yellow a tsakiya. To, aka ce stochastic RSI akwai wani layi blue haka, gashi nan, should touch the green line. Kaga ya taɓa? Shine dokan farkon nan. The stochastic line should touch the green line, horizontal line. In kuma ya taɓa, kaji yana da doka uku ne. Mun samu doka ɗaya, should touch the green line. Stochastic blue line ne shi. Ya taɓa green line. Kaga doka ɗaya. Doka na biyu, the green line, the RSI should be between 0, akwai wasu layuka a nan, 1, 3, 4, 5, har 0 haka. Su waɗannan layi da suke gefen nan, ya zamana suna 0 to 20 lokacin da ya taɓa line green. Kaga doka na biyu? Doka na uku shine the RSI line should pointing up. Kaga wannan line inda ya taba din yana dan tashi haka. In yana tashi kuma, idan ya taba yana tsakanin 0 and 20 lokacin da ya zo ya taba. Lokacin da ya taba yana niyan tashi kuma yana tsakanin 0 and 25. Yana niyan ya sa kai kaman zai harbi maciji haka. In ka same shi tsakanin 0 da 25 zaka shiga. 0 and 20 zaka shiga. In ya taba green zaka shiga. Su ne dokoki uku nan. A cikin dokoki uku kuma in ka samu biyu is okay. Jama'a ana ganewa? In ka samu biyu is okay. Jama'a ana ganewa? Muna ganewa sa. Yawwa. Muna ganewa ko. To, yawwa, bari in ƙara maimaita kaina. A stochastic RSI da ka zo na sama ɗin, sai ka ga 0 yana sama, 100 yana ƙasa. It means yana kan tashi. Sai ka samu current price na coin ɗin, shine current candle ake faɗa. Current price ko current candle duk abu ɗaya ne. Sai ka samu current price ko current candle yana ƙasa da 61.8%. Sai ka leƙa stochastic RSI naka kuma sai ka ga blue line ya taɓa green line, kuma yana tsakanin 0 to 20, kuma ya yi kamar zai tashi ya yi 0.25. Me ya rage baka? Confirmation. Confirmation kuma kawai a stochastic RSI. Idan dama a minti ɗaya ka shiga, ka je kai confirming a 15 minutes. Confirming kuma a stochastic RSI kawai za ka gani. In let's say a ce ka shiga a minti 5, sai ka ga auto Fibonacci da stochastic RSI duka sun baka wannan dokokin sun amince. Sai ka je 5 minutes, confirmation nashi 1 hour. To idan ka zo confirmation a 1 hour, jama'a in ka zo confirmation na 1 hour,
gashi nan stochastic RSI confirmation. Stochastic RSI idan ka zo confirmation, a confirmation time na confirmation ba auto Fibonacci jama'a. Time na confirmation ba ka duba auto Fibonacci ba. Akwai wani method da za mu zo kuma time na confirmation ma ba za ka duba stochastic ba shi kuma duka suna ba da result. Time na confirmation stochastic kaɗai za ka rubuta. Idan ka zo ka samu blue line da muka ce a lokacin shiga ya taɓa green line, shi kuma confirmation sai ka samu blue line, the stochastic line should be below the orange line. Ina line uku da na zanen nan, wannan na tsakiyar yellow ɗin nan, orange ɗin nan. To ya zama na stochastic naka ɗin da yake zuwa ya taɓa nan yana below wannan layi na tsakiyar ɗin nan. Idan ya wuce fa baka da confirmation, kar ka shiga trade ko da na entry Fibonacci ya bayar, stochastic ya bayar. Da ka je confirmation sai ka samu ya wuce layin tsakiya, you don't have confirmation. Shine aka ce me confirmation nashi aka ce me confirmation nashi aka ce the RSI should be between 0 and 50. Ina layin na gefe, number na gefe da muke faɗan nan, shi kuma ka same shi tsakanin 0 and 50. Idan ka same shi kasa da orange line kuma number gefe ya nuna 0, less than 0 and 50, ka koma entry time naka na 1 minute, 5 minutes, 15 minutes da kaga stochastic da auto Fibonacci duka sun amincin nan, kawai ka je ka shiga trading. To idan zaka shiga trading kuma ya zaka gwada mene take profit naka, profit da zaka dauka 1.5 ne, 2 ne, 3 ne, shi ma ga dokokin shi jama'a, shi ma ga dokokin shi. Idan ka zo gashi nan yanda zaka gwada, aka ce idan ka samu komai yayi daidai, ka je confirmation yayi daidai, aka ce idan ka same shi yana tsakanin 0, yana 100 at the top, 100 at the bottom, yana tashi kenan ba, ka yi majoring 1.5 as take profit in ka same shi a layin 61. Daga 61 ɗin akwai percentage range naka kai gwada 1.5. Ko kuma aka ce idan ka same shi yana sauka ne 0 at the bottom, 100 at the top, it means downtrend kenan, yana sauka ƙasa ne. Dama daga in ka same shi ƙasa da 0 sai ka gwada zuwa line 38. Akwai wani line 38 point ko 3 ne. Daga 0 da ka same shi, in yana ƙasa da 0 kuma sai ka yi majoring daga inda ka same shi zuwa 0, a nan take profit naka zai ƙare. Zan je trading view sai in je in nuna mana jama'a. Zan je trading view yanzu. Gani na dawo trading view jama'a. To, in kuna duba trading view namu yanzu, ina 1 minute entry. 1 minute entry namu, 1 minute entry namu me yace? 1 minute entry namu me yace? Yace 1 minute gashi anan, ka yi determining farko a auto Fibonacci ka na nan. Ka yi determining wannan coin tashi yake ko sauka yake farko. To, ya za mu gane 0 at the top, 100 at the top, 0 at the bottom. Wannan ya nuna coin nan sauka yake. Sannan kuma akwai wata layi a nan gefe-gefen nan jama'a. Ko mayar abun nan nawa ya zama fari ne za ku fi gani mai teams nawa. Bari mayar da shi mai haske. Okay. Bari mayar da shi mai haske. Na mai da shi. Kaga ya kawo ni, bari in koma nawa ɗin, ka san mu kowanne da pejin shi. A Only Bash. Bai ɗauka ba yanzu. Teams setting. Teams.
ina fata dai yanzu kam ya ɗau. Yawwa. Ina fata jama'a ana ganin shi yanzu ba? Kamar haka ya fi ba? Yawwa kun gani ba? Daga ka zo sai ka yi determining. Ina neman alƙalami na nan. Ana gani ba? Daga ka zo sai ka yi determining. Yawwa sai ka yi determining. Shi coin na nan tashi yake ko sauka yake za ka sani da kanka. So idan ka ga 0 a sama, 100% a sama, 0 a ƙasa, ka san cewa coin nan sauka yake. To kuma a dokan downtrend aka ce current price, wannan shine current price ko kuma current candle. Gashi nan. Aka ce ka tabbata current price, current candle naka yana ƙasa da line 0. Yana ƙasa da line 0. In baya ƙasa da line 0, you don't need to trade this coin. Balle ma ka ce in baya, yanzu kaga price nan yana nan ne. Gashi nan current price. You don't need to. Me yasa za ka yi trading nashi? Sa'annan kuma kaga wannan musa in ka same shi ka san cewa wannan downtrend ne, ga wani alamu da zai nuna maka yadda zaka gane downtrend. Akwai wata layi a nan dot a nan. Jama'a ana kallon wani layin, in zan goge wannan abun da na rubuta zaka ga ya sauka haka. To wannan layin yana nuna maka cewa in na tashi ne zaka gan shi haka ne. Jama'a, so duk candles da muke so kuma su taba abin da muke so, dama candle da suke ta nan ne. Duk abin da yake bayan wannan layin din ba mu damu da candles ba. So current candles naka kuma gashi nan, wannan shine current candles, shine yake tashi ya saukan nan. Ga farashin shi. Wannan shine muke ɗauka muke sa muku signal da shi. Preset price muke faɗa ɗin nan. So in zaka ɗauki signal kai ma daga nan zaka ɗauki farashin da zaka fara shiga da shi. Wannan shine preset price. So daga ka zo kaga yana ƙasa da wannan, ka samu trade. Me ya rage sai ka zo stochastic RSI na. Stochastic kuma wannan shine blue line da muke faɗa. Blue line ɗin nan ya zamana ya zo nan ya taɓa green line. Ya taɓa green line. Dokan farko. Idan ya taɓa green line kuma bayan ya taɓa ya zamana yana tsakanin me 0 and 20. 0 and 20 kuma wannan line, wannan nambobin muke duba. Ya zamana 0, ya zamana 0 nan a tsakanin 20. Idan kuma ya zo nan yana kan tashi, sai ka same shi a nawa 0 da 25. Kaga in ka samu wannan yana ƙasa da 0, wannan kuma ya taɓa nan yana tashi, to 1 minute sai me za ka yi? Sai mu je 15 minutes for confirmation. Sai mu ja number time namu. Time namu na wuce ga 15 minutes. Na zo 15 minutes. A 15 minutes, for your confirmation, a 15 minutes for your confirmation, you don't need stochastic wannan for confirmation. You don't need it. You don't need it. You don't need it. Only wannan ne kake bukata. Shi kake bukata. Shi kuma dama kaga kamar yanzu haka ya bada good confirmation. Confirmation nashi da ake so shine orange line. Ka samu blue line nan yana tsakanin orange line da green line. Misali ya taɓa ko kuma ya zo, a can muka ce 0 to 25 ne, amma anan har 0 to 50. In yana tsakanin 0 to 50, ya yi confirming maka abun da ka gani a 1 minute is correct. Za ka shiga. Ko in ka shiga a 1 minute, ko ya je 2 minutes, za ka ga yana tsakanin sayarwa da saya. Ba zai tsaya kaɗai a wajen sayarwa ba, kai kuma baka kai sayarwa ba, floating loss sai kama. Sayarwa da saya. Sayarwa da saya. So ko da trade naka ya tsaya, zaka samu confidence ka sa wani kuɗi akan trade ɗin ma, ba wai sai kai wani ba. In ka fi so kuma depend on your risk, sai ka sa wani trade na biyu. So haka ne entry and confirmation. Idan ka zo ka ga anan yana tsakanin 0 to 50 ɗin, me za ka yi? Sai ka koma entry time naka.
entry time naka na me na 1 minute sai ka dawo. To a nan ne entry time naka, kun ga wannan dot nan yana dawowa, kaga current signal yana dawowa, kaga ya dawo, yana kusa line 0 yanzu. Sai ka zo nan, a nan ne zaka gwada take profit naka 1% muka ce 1.5. sai ka shiga nan, sai ka shiga wannan wuri, kana taɓa wannan wuri zai nuna maka price range, gashi nan wannan price range, shi ma ka sa shi favorite, kana taɓa shi sai ya kawo ka inda ya yi box nan, sai ka gwada a daidai, let's say a ce ka zo ka samu price a ƙasa da 0%, gashi sai ka taɓa, yana yin good nan, an ce sai ka yi majoring nashi zuwa na 38 line 38 nan shine, ko kuma 1.5 kana da risk naka da zaka iya ɗauka. Ga 1.5 ɗin da muke duba gashi nan 1.5, a gani wannan percentage. Sorry, bari cire wannan abu. Bari cire wannan abun da ya zo. Yawwa, ga 1.5 ɗin misali, ga inda muke duba 1.5 naka zai baka 1.5 a nan, kuma inda ya tsaya maka, it means gashi nan trade naka zai zo ya sayar a ina, in ya zo 0.15 1576. Preset price naka, ga preset price naka gashi nan, wannan shine preset price. Current price da ka samu a wuri gashi nan zai zo ya zama daidai da wannan, su ne. To shi yasa ke ga ana tura trade sai ka ga trade ya tashi, kamar yanzu wannan yanda yake, da yana nan ai, sai yanzu gashi ya tashi ya tafi can. So nan shine ake nufin short term entry 1 minute 15 minutes confirmation. Bari mu je 15 minutes mu gani. Entry of 15 minutes, 5 minutes, yawwa. Let me come to 5 minutes. Ga 5 minutes. Trade nan me yake nunawa? Trade nan yana nuna har yanzu downtrend ne. Sauka yake. 100 a sama, 0 a ƙasa. Sauka yake. Ga line dot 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 ɗin nan, sauka yake. So idan ka gani haka, me doka ya ce? Ka nema current price naka yana line 0. To current price namu gashi nan anan. Ga current price namu anan. Gashi nan yana wajen line 0 ɗin ne. Amma line na 0 kullum layi da yake ƙasan shi, kowane number shine line shi. Kaga line 0 gashi nan. Ya current price wannan ya taɓa line 0 ko kuma yana ƙasa da nan. Ko yana wannan line, ko yana wannan line, ko yana wannan line. Duka ta wajen entry ne a trading a coin da ka samu yana sauka. To, tunda ka samu gashi nan yana wajen line 0, ko zai tashi sai ka duba stochastic RSI naka. Stochastic RSI naka. Dokanmu na farko ya kamata layin blue nan ya taɓa green, gashi ya taɓa. Yana tashi, yana tashi, amma da yana tashi yanzu yana 31, ya wuce range na dokanmu na 0 to 20, in ya taɓa ya wuce. Sannan in yana tashi kamar yadda yake tashi nan, kaga yanzu yana tashi, ka duba yanzu volatility na wannan coin har ya kai 56 yanzu. Wannan ya nuna maka yana kan tashi, dama muka ce 0 to 25. To gashi yana 56, ka san cewa wannan trade din ba na trading bane, ka tafi ka bar shi. Ko kuma ka je a the same trade sai ka je ka duba 15 minutes. Me 15 minutes yace? Bari mu je 15 minutes. Ga 15 minutes. Shi ma entry ne. Perfect. Jama'a ga good example da za a faɗa. 15 minutes muna zuwa farko, me ya nuna mana wannan? Ya ce mana 0 a sama. Jama'a 100 a ƙasa. Wannan ya nuna maka trade nan tashi yake. Tun da ya nuna maka tashi yake yi, farashin price, current price, wannan price, current candle gashi nan wannan. A ina suke? Current price gashi yana wajen line 61. Ga 61. Dama daga shi zuwa ƙasa muke nema. Daga saman nan kuma we don't need it. Kawai za mu yi majoring.
Ka gani wannan perfect example jama'a. Perfect example. Ka gani? Price namu, current price namu yana line 61. Gashi nan ya taɓa line 61. Current candle ya taɓa line 61. Wannan doka. To, ga stochastic RSI kuma jama'a. Ya zo blue line ya taɓa green line. Yana tsakanin nawa? 25. 26 ne. To, jama'a da ɗaya ya wuce. Gashi nan. Ya yi niyya yana tashi. Ɗan hiran da muke nan ka gani? Da ya taɓa gashi ya yi niyya zai tashi. Amma me? Muna so ya zama 0 to 25. Jama'a sai gashi let's say a ce kaga ya tashi. Let's say a ce coin nan mun same shi 0 and 25 ne ana. Gashi ya taɓa. Gashi yana 0 and 25. Perfect. Sai ka yi me? A ce a haka yake a zoom. Sai ka je me? Sai ka je confirmation. Confirmation na 15 minutes. Confirmation na 15 minutes 4 hours. Za mu je 4 hours. Confirmation na 15 minutes 4 hours. Ga 4 hours. Perfect example jama'a. Perfect example. Perfect example. Perfect example. Gashi nan aka ce ana so ya zama tsakanin orange line da green line. Gashi nan blue line nan yana tsakiyarsu. Gashi kuma yana me 0 to 50 ba? To gashi yana 0 to 31. 0 to 31 jama'a. In ka zo ka duba, we don't need auto Fibonacci na a confirmation. Only stochastic RSI. Sai ka koma entering ka na 15 minutes. Jama'a sai ka koma entering ka na 15 minutes. Kaga ka dawo 15 minutes. Sai ka ɗauki price range naka ka gwada take profit. Ga take profit naka, price range. Kana taɓa price range naka. Sai ka zo daidai current price ɗin inda yake. Daidai current price kaga inda wannan dot yake. Daga wanne zan yi clicking. Shine current price. Ina clicking. Zai yi round. Yana yin round sai ka ja shi sama. Sai ka ja shi. Sai ya kai 1.5 da kake so. Ka gani? Gashi ya kai 1.5. Gashi ya kai 1.5. Gashi ya kai 1.5. Ka gani? Gashi ya baka 1.5. Idan ka taɓa shi zai nuna maka za ka shiga a nan 15,730 nawa? 15,730 shine muke sa muku a signal preset price. Za mu sa a horizontal kuma idan ya zo nan shine za ka ga za mu ce maka sold 15,96 zai sayar. A gani? Sai kai taking sai ka je trading view naka sai ka saka. Jama'a haka the same principle haka yake tafiya da wadda kowanne short term entry 1 minute, 5 minutes, 15 minutes. These are the example. Ba na son wannan recording nan yayi nisa saboda kar mutane in sun zo kallon shi su ji cewa yayi tsayi. Jama'a ina fata an fahimce ni. Ka sa a ranka ba yau zaka gwada gama fahimtar wannan abun ba. Ba yau zaka iya ba. Zan tura recording nan ka gani sati kuma za mu zo abinda muka yi yau za mu ɗauki the same example za mu sake yin the same har mutum in kowa ya ce ya gama koya sai mu tafi long term. Jama'a idan an fahimci wannan abu a ji a danna mini yes clear and confirm a message. In akwai mai question sai mu yi question sai mu watse saboda kar mu rike jama'a. Jama'a an fahimta? Ina sauraron ku a message. Yes, Salah. Yes. Na ji daɗin wannan. Yes, Abdulmajid. Capital yes. Yes. Muna da mutane 4. Sauran fa, me aka ce? Alƙali ya fita ne? Yawwa, Albarnawi fa, me ka ce? Ka fahimta yi? Yes, sir. Yawwa. Mo Salah. The chartered. Yawwa, ya ka gani an fahimta an samu wani ƙarin wani abin sai ka ce tun da me hana ka gane ne ba kawai dai haka ne fa yau da gobe ana bi. It's very explicit gaskiya. Wallahi, thank you so very much.
in ka samu wanda zai maka bayanin da kake da nitsuwa da shi zaka fi koyan abubuwa. Gaskiya, alhamdulillah gaskiya. Allah mun To haka za mu ci gaba, fahimta. sati ma za mu maimaita disem in kowa ya fahimta sai mu je zango na mai tsayi sati kuma na sama. Haka za mu Insha dinga yi. Allah, in ka sa recording din mutum zai saurare shi kamar so 5 haka before the next week din Yawwa. insha Allah, so that we acquaint Yawwa. ourselves more. Abdulmajid fa me kace? Alhamdulillah gaskiya ai mukan kasa mun dade da ganewa capital muke jira muka. Gaskiya ne insha Allah a ci gaba da gane wannan da Allah. Allah. Yawwa. Mun gane In sosai ba ko. wani mai question ina ga za mu dan Sai dai dakatar. mu yi kokari dai mutum kuma da practice gaskiya capital sai mutum ya dinga practicing da ya gani okay wannan kwan ya kamata ka shiga wannan bai kamata ka shiga ba shi ma zai Practice ko da ba capital ka gane yanzu kaman kai Abdulmajid ko da ba capital da zaka ƙara trading ka sai kai kokari kana ta practice kawai ga wannan yayi kawai ba sai ka dauki trade din ba. Insha Allah. Kana practicing wannan yayi haka. So insha Allah at the end of the day zaka ga kome insha Allah yayi.